Baka na da alhamdulillah ka samu waya mu. Kuwa ai ya ki take. Gidan nan dan wannan kan wannan da wannan ayya ne ba kai wani take yana uban mi take yana wallahi uban waye da auren ni ne mai auren wallahi Allah mai auren ce ta bane ni ne mai auren wallahi Allah mai auren ce ta bane ni ne mai auren na ku ya auren ce ta bane dama bayan aka soma ba wallahi mai auren la yanda kai ne la yanda